ne shi din kamar na fadi amma ku dai gane in na fada ma ai mai rai ya kan gane majubu kaute nan nan ba gurin ka bane masadin sa sai Allah wallahi tallahi mazayin ka yayi nauyi ya mai shika sharhi ka zarce duk ilimi ko masu tarihi tarafin ilahu kake masanin